tasirin yin lalle a ɗan yatsa, musamman a wurin cin gindi. Na san mutane da yawa basu san ma meye ma amfanin ma lalle da ake a ɗan yatsa ba. To yau bari in gaya muku, saboda cin gindi ne. Kuma ɗan yatsan nan da kuke gani, in aka yi mishi ado mai kyau, lalle musamman yayi ja, in yi jan nan ko da yatsa guda ɗaya ya isa ai maka rilizin, ko 'yan maɗigo ne ya isa ayi rilizin. Da yatsa ɗaya kawai za a fara shafa miki ɗan kan nonon nan, yatsa ɗaya, musamman in kina ƙyalla ido kina hango shi da jajjajajajajajaj ɗin nan, wayyo zaki ji wayyo kai abin dai ba a magana, daɗi har cikin kai. Kawai kallon shi zaki ji kin gamsu. Haka kai ma namiji, kallon shi kawai za ka yi ka ji ka gamsu, musamman ana ɗan shafa maka kan nonon ka, wayyo sai dai kawai ka ga ƙato yana lumshe idanu kawai. To yana da matuƙar muhimmanci, saboda haka mata kar a bar ku a baya. Wannan jan, wannan baƙin a sa mishi salatif, a yi mishi design kala-kala, duk design ɗin da kika ga zaki iya yi ki yi. To yana matuƙar tada hankalin maza, ina gaya miki. Haka ma mu mata yana matuƙar tada hankalin mata. In kina da budurwa, lokacin da kuka yi za ku haɗu ku huta, kawai ki yi mata. Ko shi kika kalla kawai, ko ma wasa kike mata ma a kan ido haka a huska, kina irin shashshafa ta da tana ɗan ƙyalla ido tana hangowa, wayyo sai dai kawai ki ji tana lumshe idanu kawai. Kawai za ki ji ta fara wayyo sweetheart, ya ne? Kawai za ma ki ji kawai dama hankalinta ma ya ma yi sama kawai gaba ɗaya. Haka kai ma, musamman amare. Ko ke 'yar kasuwa ce, amma kasuwanci yake abinki, ko yaya kika sa kika gyara yatsunki, yatsun kawai, ba wai sai kin yi wa hannu wani wahala ba, yatsun kawai in kika gyara su, kina tafiya ɗaya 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 kina ɗan wawwatsa hannayen nan, kina tafiya ɗaya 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 kina ɗan wawwatsa yatsun nan, sai dai kawai ki ji ana ya baby ya aka yi ne, ya ko in rage miki hanya ne. Kin yi kasuwa in ke 'yar kasuwa ne. In ko ke 'yar lesbian ne, 'yar maɗigo ne, sai ki bari sabo in kin tashi haɗuwa da budurwanki, ko za ta zo miki baƙunta, ko ke in za ki je mata. In kika yi ta wallahi ina gaya miki, ko shi wannan ya isa ya gamsar da ita. Ɗan yatsan nan kawai kika ɗan soka mata, in ta ƙyalla ido ta hango shi ja, ga jan duri, ga jan yatsa, haba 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 haba, ga jan duri, jan yatsa, kai abin ba ma dai a magana kawai. Ku ko maza da yatsa kawai ya isa ana mun wasa da shi, tana pumping ɗinka, tana abunka masturbation ɗinka, tana fingering ɗinka, shikenan sai dai kawai ka tsar tsar, ma'ana ruwa ya zuba. In mace ne sai dai kawai kiga kina malala kawai kin jike.